دار الأزمة رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبو بكر الصديق عمر الفاروق عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راقية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسن السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن قوس الأقواسي قلوب الأقطاب فريد الدهري على الإدلاق حاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم ياس ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بها الزيال أهل الله من يوم حلقة الدنيا إلى انتهاء آيه متى شيء هدري لنا بهذا المحضر والتأدف بنظرة تأتي لنا بالزفر اللهم ألدف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله جاء من حل اليوم مشكلة ليس من الإمكان أبدأ مما كان ما كان إمام الغزالي كو هكا ني كما من فهمتي مي أكي نفي كلمة شي رمزي ني أكن سيدنا ومولانا رسول الله يو ما تاشيني وسئل رضي الله عنه عن معنى قولهم فدان su faye da suke tambayin Shehu Tijjani su waliyai mafiya yawa matsalansu in mutum ya ga wanda yake gaba da shi in ya kasa hallale mushkila ko ya hallale amma yana ganin yana da dishi-dishin wata matsala to an kawo tambayoyin wa Shehu Tijjani waliyan duniya wani ya ce kaza me za ka ce wani ya ce kaza me za ka ce wani ya ce kaza me za ka ce wani ya ce kaza amma muna neman tahlilin mushkila wannan shine ya hadu yayi jawahirul ma'ani shine jawahirul ma'ani jawahirul ma'anin nan kuwa na kasuwa wanda aka sashi a kasuwa irin wannan bugun naku wannan bugun yana da dasisa 460 460 wanda aka cusa masa abubuwa saboda dama in banda alqur'ani babu abin da Allah ya yi niyya yayi alƙawarin karewa ko da hadisin annabi ne kuwa saboda haka abubuwa suka shigo to balle wali balle wali da sisa ana yi musu tun suna raye ana canzawa a fadi abu a fadi wani abu daban a ce haka suke nufi kuma a shiga cikin littafin wajen bambancin madabba'a wannan darul fikri ne wannan daru husainin ne wannan daru wannan duk sababi ne ma'ana da wato Beirut shi darul fikri Beirut Mustafa al-Babi wannan duk su ne tsofaffin mabuga na littattafai wanda yanzu ma aksari ba su bane ƴaƴansu jikokinsu ne ma suka hau kan gwadabin to ana samun haka ba ma a wancan zamani ba a zamanin mu ma akwai wannan yasa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yazo da waye wanda ba wanda yazo da irin sa a duniya duk kalman da Shehu Ibrahim zai yana da tabri kodan sa duk abinda zai fada in dai ya shafi za a yi magana ne na majalisi ilimi haka to ba zan iya cewa a ko'ina ba amma wanda ya fi yi a Madinatu Kaulah ko ya fi yi a gaban mutane to sai ya danna rekodansa tukuna sai ya fara
shi yasa duk yawan littattafan sa in ka ji shi za a rubuce to za ka ji shi a majalisi. Shi yasa tafsirin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi majalisi ne ai gabaki daya. Majalisi ne ba rubutu ba ne. Tafsirin kuma sau uku ya yi shi da Larabci. Wannan tafsirin ne ya dawo haka. Aka mai da shi. Aka ɗauko tafsirin daga farko zuwa ƙarshe, daga farko zuwa ƙarshe. Aka yi ta kowanne in aka ji shi sai a rubuta. Shi ne Shehu Abdullahi Wad. Wanda ya ɗauki shekaru yana rubuta tafsirin. Ya abubuwa. Ya samu sauƙi na dasisa. Ya samu sauƙin dasisa. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Dasi bai da yawa a cikin ya tsare. Ya tsare sai ka faɗi abin da kake nufi in yazo sai aka kama ka shi a sai aka maka muryar sakaji sai kuma ka rasa yadda zaka yi. Kaman bismillahi tubtu inni tubtu lima fa'altu aw ma qultu. Ka san wannan kasar din risalatu tauba yana daga cikin wanda ya halakar da mutane a cewa Shehu Ibrahim ya bar dariƙar Tijjaniya ne daga Niger ne. Daga Niger ne izala ta karɓa ta dinga rarrabawa ai Shehu Ibrahim din ma ya tuba. Wai ya tuba ya bar istighfari. To wa'innan saboda haka duk wani abu yana da kyau mutum ya biya gane me ake nufi kuma yaya abu yake. To kaga wani ne wanda ya zama dirshan ya hangi duniyan da kyau kuma an ba shi daman duniya yasa za ka ji ana an faɗi gausu zaman amma ba faɗi ne yadda aka faɗa kan Shehu Ibrahim ba. Gausu zaman ya ji suna da yawa a kan gausiyarsa. Kuma gausu nan a kan taimako ne. Taimako ne ismul martabatin ne ai. Gausu na taimako ne. To alhamdulillahi ina ƙara faɗan wannan ne don wa'inda ba su sani ba su sani. Bai hana an yi wa Shehu Tijjani da sisa ba. Kuma Allah bai yi alƙawarin cewa zai tsare littafin Shehu Tijjani ba. Shi taimakon gausu da ya sa ake ce masa gausu. Taimako na zahiri ko kuma ba zahiran wa baɗina. Zahiran wa baɗina. Yanzu ba gashi nan mun bi shi ba? Ai wanda ba yi da amfani kana bin shi ne? To irin abin da ya ɗauke wa duniya abin da ka yanzu misali istighfarin da muke yi wanda Allah yake ɗauke bala'i zahiri ne? Baɗinin fa ba a ɗaukewa? Ba a amfanar da wanda ba musulmi ba? Saboda haka ba a yi masa aiki ba? Haka abubuwan yake ai. Ka je ka kwanto kura kana cin amana. Kai ne dukkan fasikanci nan baka daina ba, aikinka kenan kai mufsidu ne, amma kuma kana ganin waɗansu ne mufsidai? Ba haka ba ne? Kuma in aka barka da abu ɗaya ya yi sai ya gigita ka, amma sai aka ɗauke maka aka sa maka hijabi, aka barka waɗansu ne suke ɗauke bala'in kai baka sani ba? Ai haka ne. To Allah ya yi. Wasu ila radiyallahu anhu an ma'ana qaulihim ma'rifatul wali as'abu min ma'rifatillah. Kalman da suka tambaye Shehu Tijjani sanin wali yafi sanin Allah wahala. Sanin wali yafi sanin Allah wahala. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qaulihi. Sai Shehu Tijjani amsa amma qaulu Shazili wannan magana kaga ashe imamun Shazili ne shugaban ɗariƙu ya faɗa wannan. Ya ce ma'rifatul wali asabu min ma'rifatillah yubayinuhu qawlul mursi.
sai ce ai maganar Imam al-Mursi al-Majirin Shazili ya bayyana maka law ku shifa haqiqatul wali da za a bayyana maka me ake nufi da wali la ubida sai a bauta masa in wali in aka bayyana maka yaya yake me kujeran walitaka ai in ka lura Allahu waliyul ladina amanu yakhrijuhum minaz zulumati ila an-nuri sannan in inna awliya allahi in ka duba kaga irin sarkafiyan inna akfara awliya allahi waliyan allah inna awliya allahi la khawfun alaihim to can kaga an cire musu khawfu wala hum yahzanuna an cire musu wannan ko sai allah kuma ya sake cewa allahu kaga shi kullum wali man tawalla amrullahi ne tawalla Allahu amruhu duk wanda ya bawa Allah kansa to sai Allah ya zama shi shine shi aya ka ne man adali waliyan wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in habbu ilayya mamtaru wa la yazalu abdi taqarrabu ilayya bin nawafil lahayri hatta ay waliyin kenan fa idha ahbabtu wa basaruhu alladhi kaga ashe annasin afili yazo maka da law kushifa an haqiqatul wali da za a yaye maka waye wali la ubida da sai a bauta masa saboda zaka zamo jinka da ganinka da komai na Allah ne saboda ka to waye ke tsakani naga kaman an gane wa haqiqatul wali shi haqiqan wali annahu yuslabu min jami'i sifatil bashariya ai ana cire shi ne daga dukkan siffa na bashariya ha an ce kuntu sam'uhu kuntu basaruhu ai ya fita daga bashariya kaga wata jallal akhlaqul ilahiyya sai ai masa jallin akhlaqul ilahiyya tajallin nan akhlaqul ilahi wanda dabi'an da ake so kenan kaga kuntu sam'uhu ya zama sam'uhu basaruhu ya rajuluhu yaduhu rajuluhu ko wa in wala in sa'alani law diyannahu wala in ista'azani law izannahu an kare komai an masa salbu an cire shi daga bashariya lamarin sa ya koma lamarin Allah riga ne ai to an cire rigan ya zama haqiqatul abinda Allah yake nufi shine shi saboda haka lokaci ba haqiqatul wali la ubida da za a bauta masa zahiran ubadin zahirin sa da badin ne wa qaulus sa'ili da fadin mai tambaya ma'rifatul wali sanin wali asabu min ma'rifatillahi yafi wahala akan sanin Allah yafi wahala akan sanin Allah ma'anahu aidan ma'ana na biyu anna Allah ta'ala shi ubangiji ma'rufun bi sifati kamalihi kowa ya san Allah da sifa ne na kamala mukhalifa li jami'i khalqihi kamala na ubangiji shi kuma sifan wali naqisi ne na kai nukusa naqisanci a ciki ba kamalan ne ma yafiyawa ba nukusani ne yafiyawa a cikin sifan ka ta babu sifa na Allah wanda yake nukus naqisi ne amma na halitta fa naqisi ne domin muhtajin ne ila mahallin muhtajin ila shay'in muhtajin ila muhtajin ila muhtajin ila dabaka nan dabakin shi kullun a cikin ihtiyaji yake shi kuwa Allah ba muhtaji bane saboda haka sai kuma kaga Allah a jikin wali Allah na wallahi lokacin na fara zuwa kaula da na dubi rashin tsarin su saboda su mutane ne wanda Allah ya yi su a bangaren Faransa
wannan farkon abin da na tuna abin da na fara ganewa sai na gane malaman mu sun yi ba karamin aiki suka yi ba gane Shehu Ibrahim Wali ne komin malantansa yadda malaman mu suke da irin tsari da suke yi wanda kamar Shehu Mahmud Tijjani irin tsarin su Shehu Mahmud Tijjani mata ba ta fita gidansa a kofar gidan mata fita waje ba ta baya yiwuwa ba wai ta fita cikin gidan ba kofan gidan ma ta fita baya yiwuwa amma suka gane wali ne suka kaura kai a komi suka kalle su wannan a arewa wanda ya san arewa yadda take a arewanta malaman wanda a gidanku ne kai dan gidan ne amma baka isa ga mahaifiyarka ba saboda kulle suka kutsa suka je suka ciro wancan suka gane Shehu Ibrahim Wali ne suka karkade duk wani gairu duk wani kaya da yake gewaye da shi suka bubbuge suka gane Wali ne wannan ne a nan gurin na ƙara ganewa su ma ba ƙanana bane ko kashe fi ne amma ai ka san dai kai kokari ai ganewan shi wali kan ba yana da tarkace wali yana da sharadi ba zai saba wa Allah ba ai ba sharadi bane wal taka dan kaga wali yana shan giya dan kaga wali yana zina ai ba cire shi daga wali takan ba to ka gane wannan ka kawar da shan giyansa ka kawar da zinansa ka kawar da komi nasa ka gane shi a wali a hakan to wannan ai ba karamin jarumta bane to Allah kuma kamala ne da shi watakila za a iya ganewa da haka Allah kamala ne da shi amma wali nukusani ne da shi saboda haka ma'arifatul wali as'abu min ma'arifatil lahi ko da an kai wannan ana samun mai sabon Allah ai ba sharadi cikin shi wali ai ba annabi bane ka fahimta ka in aka ce ma'rifatul wali as'abu min ma'rifatil lah yayi daidai ai annabi da wali ko annabi da Allah ai sai a ce duk wani abin da aka ce ai annabi ne sai a ce wannan zai yi ya samu kamala ai yana da dukkan sirri na kamala a tare da shi ko amma wali wani sifa ce ta kamala a jikinsa kokarin ijtihadin sa ne da inaya na ubangiji yake ja shi ya je wannan gurin amma duk bala'o'i annabi yana roƙon Allah ya sa min mutum ya zama annabi ne ai yin sa ake akan annabi kawai ai ya samu wannan kamala to amma wali fa sai ya biyo a fafaro shi a guje ana abubuwa da shi tukunna ya bayyana a gane to kakuwa a ka gane wali a wali bayan yana cikin ganiyan sabansa ba yanzu misali madauki Rabi'atul Adawiyya a hotel ta rayu kuma yar rawa ce a hotel da ta tashi saubanar ra'i shine shehinta amma da ta koma ta zubar da duk illan sai ya zamo kallon laifinta in ta kalla kawai ba ta iya bacci a kowane rana tana ganin shin Allah ma zai gafarta mata kuwa saboda ganin laifi ka san wani lokaci ganin laifin shi yake tura mutum kuma ya yi gudu zuwa ga Allah ganin laifin ai shi yasa mutum yana ganin baya laifi gabaki daya ai wannan dormant sunan shi ya fi laifin laifi shine suke cewa idza qulta lan tazinif
فقالت مجيبه وجودك ذنب لا يقاس به ذنب idan aka ce kai kace kai to laifin me kai da kai istighfari sai ce to ai samuwanka ma laifi ne eh samuwanka ma laifi ne domin ƙasa da ruwa laifi ne ƙasa da ruwa kuma da shi aka same ka domin shi bai taba baya shiri aikin alheri ƙasa da ruwa kuma da shi aka gine ka kaga wujuduka zambo samuwanka ma zanibi ne la yuqasu bihi zambu kuma bai da zanibin da ya wuce wannan kwa kai to haka abubuwan suke to kaga idan kaga babu sharadi akan wali baya saban Allah wali yana ƙarya wali yana zina wali yana iya shan giya kuma wali ne ba a cire shi a kujeransa na walitakan ba yana nan Allah ya jibantar da shi ne cikin waɗansu abubuwan daban kuma yana samun tahaffuzi ne shi abin da yake samu kenan yana samun tahaffuzi ne amma baya samun a ce isma ba kamar annabi bane annabi bai isa ya shagiya ba annabi bai isa ya yi zina ba annabi bai isa ya yi ƙarya ba annabi duk wannan siffa ce ta kamala amma siffan wali siffa ce ta nuqsani daga baya ne tukunna in ya samu tahaffuzi to sai kuma ya gyaru sai ya kai nafsul amara nafsul mulhama wa ma man kafa maqama nafsi rabbi wa nahan nafsu anil hawa tukunna ya ji nafsul mutmainna daga nan ne yake jurewa a samu waɗansu abubuwa su daidaitu kuma ko sun daidaitun yana nan su makafaru su ma'amanu ne shine inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalb to zuciyen kenan amma duk sauran annabawa suna nan tangaran ne shi yasa duk wani laifi in aka nasabtawa annabi to ba laifin nashi bane jama'an sa ake nufi saboda shi yazo a matsayin jama'an to in aka yi magana to da shi za a yi magana domin shi ne Allah ya cancanta yi magana da shi kaman fale da unadiya sanar da uzabaniya kaga ai nadiya shugaban zaman da shi ake magana amma kaga Allah da ya tashi magana saboda shi ya cancanta yi magana da ya ce fale da unadiya sanar da uzabaniya ka kira wanda kake gadara da su din nadiyan ya kira kawai wajen zaman yawa sai shi kuma ya ce sanar da uzabaniya irin wayannan abubuwan haka suke tafiya Allah ka fahimtar da mu ka ƙara sanar da mu ashe ma'rifatul wali asabu ma'rifatillah anna Allah ta'ala ma'rum bi sifati kamalihi mukhalifa li jami'i khaliqihi ya saba wa dukkan halitta fi jami'i awsafihi cikin dukkan sifansa wa hiya bayyinatun a bayyane yake ko akwai abin da buya wa ma ma'rifatul wali amma shi ma'rifan sanin wali bi sifati lati yakunu biha waliyan da siffan da zai kasance wali fa inna ha batinatun badini ne fi la tu'raf ai ba sani eh ba sani dai dai ku ne wannan ko ya fi wahala amma Allah kuwa zahiri da badini ka sani li anna zahiru domin shi zahirinsa mustawa ma zahiru ghayra al-awliyai domin yana ci yana sha yana ƙarya yana wasu abubuwa wanda kafin ya tuba kamar yanda na kawo misalin Rabi'atul Adawiya kamar yanda wani wali wanda ya gagari duniya dan fashi ne kamar Zuhununu dan fashi ne ya zamo a karo ɗaya ya zamo wani irin wali gagarumi wanda ya gigita duniya a sa Mustafa yawman ya judu bi nazaratin tugasir auzari wa kalbiya tusmenu kamar wannan wanda yake cewa ya fito fashi ya fita da fashi sai ji wani yana karatun Qur'ani yana cewa ala bi zikrillahi tatma'innul qulub sai ya ji kamar an buga mar gatari aka
ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wannan ya watsar da kayan yakin, wannan aya ce ta shirye da shi. Ina jin kaman Fudail bin Iyal. Ga sunan daban-daban kaman wanda wanda ya zo ga sunan dai sunan da yawa wanda da an ka gansu ga yadda suke kuma gashi nan an juya sun dawo haka kaga badinin su ne a waliyan amma zahirin su kana yin illan da suke yi suna cin abinci kana ci a waje wa shurban wa nikahan wa sa'yan fi umuri dunya ka halatul ghafilin min ghayri al-awliya kaman yanda kake yanda kowa ya gafala yana ihu yana komi da komi akan titi to zaka samu walima yayi irin haka amma kuma waliyin ne na taba ga muku cewa anan Amigo Jackson na taba ga mawa da wani waliyi wanda ya bani mamaki da rana tsirara yake yawo da bargo an lokacin an yi akwai an yi surana baul an yi rana baul ai anan da to a jikin rana baul din yake wajen rana baul din anan gurin yake zama mun tafi maulidi mun dawo sai na bar mayanta ne na ce ni ina jin bacci zan dawo gida sai ce a shi yana nan sai na bashi na dawo cikin dare karfe 2 da wani abu na bar wajen maulidin na gangaro gida ni kadai daga wajen gidan jajere naji wani irin zikiri na tashi har nazo kanshi bai san nazo ba sai nace assalamu alaikum sai da kai kalle ni nace assalamu alaikum bai ce mun komai ba nace dama kai haka kake amma da rana kake fita kake yawo tsirara bai kula ni ba sai na gangara tun daga ranan ban sake ganin shi a garin ba tun daga ranan ban sake ganin shi a garin ba wannan ya faru a kaina ne ba wani ba to irin wayannan suna nan da yawa akwai wanda kuma na sani lokacin fadin garin nan an fara samun sauki haka yake kewaye garin nan da carbi abuhunsa yana nan shi har yanzu amma siffar mahaukaci ne kuma angonku yake sai ciro sai durkusa ya zauna sai ya sauke adadin da zai yi tukunna sai ya tashi baya magana da kowa haka ya dinga zagaye garin nan na gan shi gurare daban-daban har cikin arna yana wannan dafa'in wa garin wata rana na nuna wa Hamisu shi kuma na nuna wa Addau ni ce wannan ba mutum bane Adi da na ce wa Hamisu na tsaye in ya ga kaman za ka gane sai ya shiga bola ya fara dauke-dauke a bola da jaka kowane lokaci aksari da jaka a wajen a jikinsa kaman me gana ba ma gana masgo ba ne mafi yawa farfarin mai farin nan bako za gan shi ya rataya kuma carbi ne a cikin abun da sauran tarkacensa sai wata rana sai na ce wa Hamisu kaga wani kaza ne je ka duba shi ka bashi kuɗi ka ce maka addu'a ce ni na taba ce maka ni wani abu ne na taba ce maka wani abu ne ni ban san komai ba yace ba zai karɓi kuɗin ba yace a to gashi na baka
to kwanaki sun gamu da Hamisun ko Addau ne yake ce masa da Allah ya bashi rigar sallah ya bashi rigar da zai sallah da ita akwai ana gamuwa da su da yawa ana gamuwa da su akwai wanda yake yana zuwa wajen Sheikh Mallawan muna daukan karatu sai na ji shi a wajen Sufi Abdulhamid sun gamu da mujtaba mu nan yace ni hula yake so a wajena Sheikh Mallawan kuma yace shi kuma ya kawo riga yana son zai tafi masallaci ni na je na dauko hula Sheikh Mallawan ya kawo riga wannan yaron nan Ibrahim yana ya an zo da shi yana zaune sai ce wannan yaron ma yayi masa wani abu ba ma yayi shi ba sai aka Sheikh Mallawan ya dauko sai ba shi yana fita waje na zo na duba shi wallahi tallahi ban gan shi ba duk irin wa'annan akwai su in an ga dama a nuna maka in an ga dama a barka shagiri ba wani abu to rayuwar gafala daban rayuwar kowa daga irin kuma akwai waliyan kuma a cikin mutane a cikin tsafta da komai kamar yadda Sheikh Ibrahim ya zo ba za ka gane komai ba ka gan shi wai da datti ko wani abu za ka gan shi fes-fes ɗan duniya ɗan boko tangaran shi ma wannan ya faru amma Ahmad Gajere mai rasuwa abokinmu shi ne ya gani ya fito waje na entire daidai gidan mai ɗin AP ɗin nan lokacin gidan mai ɗin yana hannun Baba Mera yana zuwa sai ya zo ya sami wani mutum sai ya zo ya gan shi ya ce da Allah a taimaka min da abinda zan ci saboda Annabi Muhammadu sai wani yana nesa ya ce karka bashi yaje yayi aiki sai ya kyale mai motan dan mota ce sai ya tafi sai ga bai dace ba sai ya dawo sai ya ce da na ce ka bani dan manzo Allah Ahmad Gajere yana tsaye sai ya ce ba na yi ba ne dan bani da shi da ya haka sai ciro pounds sai ya haka sai ciro dala sai ya ce ba na yi ba ne dan bani da shi ku yi a hankali sai ya tafi yana tafiya aka neme shi aka rasa irin wannan za ka ga wanda kake ganin kamar gaja-gaja ne kuma ba haka ba ne wanda kake ganin shi ba a ganin abin a haske a cikin jiki ka san ai da yawan mutane ai sun rudu aksari zuwan Sheikh Ibrahim ne ake gane wali da ado zamani ya dalqul wajhi ghayru muqaddari ai zuwan Sheikh Ibrahim ne amma yawancin da waliyan da ai dun rigan su garin taunan goro duk sun bata shi to su mafi yawa da haka suka san wali in wali yana da ado ba wali bane haka suka gane to kaga ko ashe ma'rifatul wali asabu min ma'rifatillahi wannan a misalai da yawa za a gani kuma za a gane Allah yake Allah taimake mu dai kawai na walwali haka ne ko faliza saboda haka saubat alaina ma'rifatu sanin walin sai mana wahala bi kauni waliyin ya zamo wali ne a gane shi fa inna allaha shi ubangiji tamayyaza sifatuhu sifarsa ya samu tamyizi zahiran min halqihi a fili daga cikin halittansa
walwali shi ko wali lam yatamayyaz ba samu tamyizi an gairul awliyai a cikin wani waliyai ba min jinsi daga cikin jinsin sa sharakahum yayi tarayya da su fi jami harakatihim cikin dukkan motsin su wa sakanatihim da zaman su wa jami ahwalihim da duk irin halayen su walam yazhar min awsafi wilayatihi babu wani abin da ya bayyana a cikin siffa na wulaysa li zahir shay faliza saboda haka saubad ma'rifatu allati tumayizu min abna'i jinsi sai zamo sanin sa yayi wahala a cikin abna'u jinsi yanzu ba gashi nan ina ce in an ce Shehu Ibrahim Wali ne sai a ce waye ce waya kai ka sani to ya kai ka san ɗan iska na to in ko da ka iya gane ɗan iska da alama to za ka iya gane wali da alama wannan shi ne ana gane ɗan iska da alama ana gane wali da alama shi kenan wa ma'ana qauluhu ma'anan fadin sa law kushifa an haqiqatul wali da za a yayi mana haqiqan wali la ubida da sai abauta masa la anna awsafahu domin siffansa min awsafil ilahi siffa ne na Allah siffa ne na Allah kuma haka ne wa na'utuhu min na'utihi li'annahu yansalikha domin ana cire shi ne min jami'i awsafil bashariya gaba daya yanda ka san an yanka rago ko an fede to yansalikhu kama tansalihu shatu min jildiha kamar yadda ake cirewa rago fatarta wa yalbisu khali'atul akhlaqil ilahiyya sai a sa masa riga ta ɗabi'a ta ilahiya falau kushifat da za a yaye la'ubidal wali da an bauta wa wali in ta min imla'i alaina ya cika abinda imla'in Shehu Tijani da ya yi ma malaman da suke gaba Allah ya saka musu da alkhairi wa ma qawlu sa'ilin amma fadin mai magana ma ma'ana qaul Shehu Abdul Qadir Jilani menene ma'anan fadin Shehu Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu Allah ya dade shi da yake cewa wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun wa amri bi amrillahi al'amarina yana daga cikin al'amarin Allah in qultu kun yakun idan nace abu ya kasance kawai Allah zai sa abin ya kasance ko wakaza qaulu Shehu Zaruq da fadin Shehu Zaruq radiyallahu anhu fi dai qabdati komi yana cikin dan kana ne waka qaulu ba'dihim kamar yanda wadan suke fada ya rihu ya iska uskuni alaihim bi izni ki natsu ki kame kai ki cutar da su ni na fada ila gari zalika zuwa wani wannan min aqawilis sadati daga cikin maganganun sadatuna radiyallahu anhu waliye kenan misal hada qala radiyallahu anhu ijaban kenan Shehu Tijani yace ma'ana zalika ma'anan wannan wa amri bi amri lai anna allaha malakahum alkhilafatal uzma Allah ya mallaka musu khilafa ne khilafan uzma khilafa uzma idan ta samu mutum ai komai yana yiwa ne kuma dole a yadda sayyidina Umaru ai a khilafancin sa na zahiri ma ya fada maka ya sariyatu aljabal aljabala haukan dutse kuma koda baka gane meye karama a nan gurin ba amma ka gane khilafa a nan gurin khilafan shine ranar juma'a da ya fada ya sariyatu aljabal aljabala ka haukan dutse hawa kan dutsen sai ya zamo ya ji muryar tafiyan wata guda kuma ya gane mai muryar kuma ya hau ya tsira
aka masa umarni wanda ihu lasifika baka isa ya kai gurin ba tafiyan wata guda sai yanke hijabin ya kai din a isar wannan shine hilafan yana kan dutse kuma dutsen Uhud yayi girgiza a zamanin sa yace uskun ayyuhal jabal alam a adil fawqaka kanatsu dutsen kuma yana tsu ban yi adalci akan ka ba khilafa ne ai Muhammadiya duwa ina ya faru wuta ta fito a Madina Sayyidina Umar ya tarkata ta yi mai da ita ta koma ba yanzu za ta fito ba sai bayan lokacin da ba yi adalci ba kuma ta sake fita khilafa ne ai to ashe dan an ce wa amri bi amrillah in qultu kun yakun ai zai ko kuma ya rage saura sai a ce to ai wancan sahabin annabi ne sahabin annabi ba suna da adadi ba ba sun kare ba babu kuma wakilan Allah a bayan kasa wanda Allah ya nasabta su a matsayin su to su ake nufi da hilfa ne wa kuntum mustakhlifina fil ardi ku istikhlafi ne ai to haka abubuwan yake Allah yake ai wastakhlafum mulhaq ubangiji ya halifantar da su ne ala mamlakatihi cikin abin da ya mallaka tafwidan aman ya fawwala musu komai an yaf'alu fi mamlakati su aikata abin da suke so kullu ma yuriduhu duk abin da suke so su yi Allah ne saboda in ka zama na Allah sai Allah ya zama naka Allahu waliyyul ladina amanu man tawalla amrulla tawalla Allahu amruhu idan ka damu da Allah sai Allah ya damu da kai ina ganin bai fita daga cikin da'ira ba ko lahisan wala ma'anan wato shi wani lokaci jahilci yana da dadi fa saboda in an hana ka in an takura ka an barka kai yadda ka ga dama sai ka kaga kana ganin komai ba abin da ya dame ka saboda haka sai mutun yayi sharholiyansa kuma ya zagi wanda ya ga dama yana ganin cewa ba wali bane in wali ne me alama ya rasulullah Allah ka kiyaye Allah ka hana mu tabewa wayo mulkumullahu ta'ala ubangiji zai mallaka musu kalimatu takwini kalma ta kun mata qalu li shay'in duk lokacin da suka cewa abu kun kasance kana min hinihi zai zama a lokacin da yake yanzu misali halifanci ai akwai hasi akwai ammi akwai muktasiri yanzu shugaban kasa yanzu ga misali kawai abu daya ina ce waye sunansa babban na kasan Tinubu rahimahullahu ina ce ga abin da yayi guda daya da ina ce barbara yake yi a hannun su ganduje gwamnoni nan neman taimakon su yake yi to yanzu ya samu kujeran kunfaye kunu su suke nema a hannunsa har ma ya zo an kore shi ko ba haka ba ne ka ji abin da ya kashe trillion goma sha shida trillion goma sha shida da biliyan 300 da wani abu ka ji abin da gwamnan abin da ya yi masa ya zo wajensa ya ce ya kashe kuɗi kafin ya shigo ba ya riba ba ɗaya gwamnan wanda aka da shi kwanan nan matawalle ya ce biliyan 25 ya bashi ya ce yari kuwa
Abdulaziz biliyan 45 ya bashi yace ka ya kawo masa garin sa eh yace eh ka kawo min garin ka kawo amma kuma na biya ka contract ɗinka abin da biliyan 65 ya bawa Ganduje duk ya fito ai yace dukkan su na saye su ba wanda ban bashi aiki ba saboda haka baka isa ka sani ba sai dai ka roke ni na ga ya cancanta inyi da kai kun fa yakunu bai ba ko kun fa yakunun bangare ɗaya ne kawai haka abubuwan suke gudana duk wanda za ka mar aiki shi yasa malamai suka hana ka tare a gindin mai kuɗi ba za ka iya yana maka kamar limamai din nan duk yawancin wahabiya wannan kaf gaba ke ɗaya ne suke tarewa ai ba su isa wanda yake abubuwa ya faɗi a abu su ja da shi ba ya yi maka kyauta ya baka fili ya baka mota ya baka kaza duk lokacin da ya zo da wani abu sai dai kai masa sai dai kamar ado kana faɗan abin da ba haka ba zai cire ka haka ne shi yasa malamanmu suke zama lafiya Allah ka raba mu da kwadayi albarkan sayyidina rasulullahi Allah ka bar mu da wadatuwan zuci albarkan sayyidina rasulullahi mutum ya tsaya a yadda yake zaka iya fadawa kowa abin da ya cancanta in ya ga dama ya yadda in ya ga dama kare ya dama baka karbi kudin shi ba Allah ji kan shehinmu Shehu Malam Ibrahim Sadidu yana cewa wani limami ne ana biyan shi wata sai kwana biyu aka ki biyan shi wata rai ya baci ya zo wajen shehi sai ya ce shi yayi ya ga bakin ciki yake da su an ga dan abin da suke samu ma ana toshewa saboda haka shi ya daina limancin Shehi yayi dariya yace to da ka daina limancin ka daina sallah yace da ka daina limancin ka daina sallah yace ai wannan kudin ai ana taimakon ka ne kuma taimakon ne yasa malamai suka hana sun hana saboda duk abubuwan da aka sa kudi irin wannan to baka isa fa ka saba ka'idan da ake nufi da kai ba ta haka abubuwan suke Allah ka bar mu da annabi ka bar mu da jin dadin annabi Muhammadu wa hadha min haythu barazuhu ta inda suka bayyana bi suratul ilahiyya mu'abbarun anha wannan shine yake bayyana bil hilafatul uzma shi yake kira hilafatul uzma fala yasta'sa alaihim shay'un min alwujudi babu wani abu da zai masu wuya قال علي بن ابي طالب كرم الله وجهه رضي الله عنه انا مبروك البروك نيني مي حسكك ولقيا ومرئد الرعد نيني مي ساسعوا ومحرك الافلاك نيني مي جويا فلكي ومديرها مي دا ايتي دي نكي سو يريد بذلك ابن دا يكي نفي انه خليفه الله في ارضه يا زمو خليفه الله بان قسا وفي جميع مملكته dukkan mamlakansa kuma haka abubuwan suke saboda haka wanda bai sani bai sani haka duk kalman da aka yi a cikin jawahirul ma'ani alhamdulillahi to za mu tsaya sai dai zan faɗa akwai wani bawan Allah wanda Allah yake nufi na yi muku bayaninsa kwanaki shi ɗayan sunansa Man Salihu mai sunan mahaifinmu ne na fatas kuma to wa kai Allah in ya ga dama in ya tashi shirye da mutum to in ya shirye da kai sai ka zama zaki eh fi halin wahidin da yake Allah yake ne ka san gaskiyar lamari akwai dayawa yan izala amma Allah suke nufi ba su san an lullube biri da fatan kura ba dayawa Allah suke nufi shi malam Sagiru ya rubuta alqurani sau uku kuma malami ne
jayayya da suke yi da shi da Ma'an Salihu akan Jawahirul Ma'ani, shi Ma'an Salihu bai kai shi ilimi ba, to amma kuma jayayya tana nisa, kowa yana irin nasa, kamar yadda Ma'an Salihu yake nuna mu, bai kai domin ya kai labarin da yake nunawa shi yana karanta Jawahirul Ma'ani amma babu abu mai kyau a cikin Jawahirul Ma'ani, shi kuma yana gaya masa cewa bai san Jawahirul Ma'ani ba, saboda haka ko da hakan kenan za su iya jayayya. To ana nan sai shi Ma'an Salihu sai ya bashi Jawahirul Ma'ani, ya bashi karatun da muka yi na Jawahirul Ma'ani tun daga farko har zuwa ƙarshe mai zama 215 ɗin nan, saukan farko da ya bashi, da suka zo suna musu sai ya ce a ga Jawahirul Ma'anin na baka karatunsa, ka je in ka gama ji wata uku tukunna ka zo mu yi magana. Shi kuma da yake Allah yake nufi sai ya karba, da ya karba sai Allah da hikimansa da ya ji sai ya gane cewa izala ba gaskiya ba ne, sai bar izala, da ya bar izala sai ya ce wa duk limaman, yana da masallacinsa na kansa, sai ya ce to duk wanda yake son ya zauna tare da shi bismillah, amma dai shi izala ya yi hand over, ya gane abinda suke fasaranta Jawahirul Ma'ani da fahimtar su ba yadda abin da yake cikin jawahir ba, abin da ake nufi a Jawahirul Ma'ani bane, wannan gaskiya ba gaskiya bane, ashe abin yayi zafi wa ƴan izala, sai yayi wanda ya ga sauran kuma suka kauce. Yau kwana hudu kenan sai izala ta yi cincirin da ta zo wa'azi kofar gidansa, sai ta yi wa'azi a bangaren suna kallon juna, suka tsitsine wa Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da Muma, duk suka hada suka tsitsine suka jefa wuta, shi kuma da ya jawo shi sai musu abu daya, sai tattaro littattafansu guda 120 a gabansu ya zo ya danna musu wuta, a gabansu ya zo ya danna musu wuta, saboda shari'a ce ta Allah kuma manufa ne, Allah in yana nufinka da alkhairi haka ne, waɗanda su suke neman duniya da izala sun sun yi nisa, sa sarrafa an ayati alladhina yatakabbaruna al-ardi bighayri haqqin wa yaraw kullu ayatin wa yaraw sabila rushdi la yattakhidhu sabila wa yaraw sabila gayi za, kama an tambaye Allah, Allah ya kai haka, sai ce zalika bi annahum kadzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilun. Allah ya kiyaye mu. To wannan shine yace ai da kira jiya muka yi magana da shi, sai yace ai littafi 170 ma ya kona, 170 ya kona, sai yace zai turo min littafin da yake so dan Allah a nema masa, nace zai turo duk wanda yake so kuma za a bashi a karfafe shi ya je ga bayin Allah yanda suke. Izala kan ai bala'i ne, izala ta mai barota ce tunda Allah ya yi Najeriya ba taɓa yin bala'i kamar izala ba. Malam Garo mai arna ya daɗe yana faɗa amma wallahi ba mu gane ba, ya ce bala'i ne, sai ya ce to shi mai barota abinda ya ce ya isa abu ɗaya kawai a gane, ya ce a gane abu guda ɗaya a izala, ya ce wannan kidnapping izala ne, kidnapping izala ne ta kawo, ce ya isa kawai guda ɗaya a gane,
ɗan ɗariƙan da suka shiga duk sun shiga da kristotin da suka shiga duk sun shiga ne amma mabudinta izala ne saboda Allah yake ana ta fama masu istighfari na yi masu sabo na yi kowa yana mizanin sa wa kullun ala ya'maluna la shakilati ya'maluna Allah ya kare mu da annabi Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أقولك والخاتم لما سبق ناصر الحق والحق والعدي إلى صراطك المستقيم والعلي حق قدر مدار اللازم صلاة تملأ الأزهل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك واحد أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة